irin shawarar da ba matasa akan zaɓe mai zuwa na 2023. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulih sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da dai mai tambaya ya tambaya ta wani fuska kuma daban saboda ya sanyo maganan hizba a ciki. Yes, hakika ni ne mai ladabtarwa na biyu na hizba na jihar Katsina a yanzu, kuma sunana Muhammad Shu'aibu ake ce mani, ana ce mani kuma Muhammadu Maslaha. To hakikanin gaskiya idan muka kalli tambayan da kai ta fuskar siyasa a siyasance, alal hakika wato al'amarin ya riga ya doso kamar yadda mai ainihin gani yake iya gani, kuma a daidai wannan lokacin ne wato waɗanda suke masu rajin neman kujeru a siyasance za su garzayo domin fafutukan neman ainihin wato kujerunsu. Kuma alhaƙiƙa bisa ga mawuyacin hali da muke ciki ko kuma in ce al'umma take ciki yanzu a ƙasa, to abu ne wanda ya kamata mutane sai sun natsuwa irin wacce za ta yi fa'ida a gaba. Mun dai ga abin da ke faruwa yanzu a ƙasar gabaki ɗaya ba ma a jihar Katsina ba. Mu shawaran da muke so mu bada ko kuma muke badawa a kullum, domin ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, a matsayinmu na wato wakilan matasa musamman a jihar Katsina, shawaran da muke badawa shine mutane su mai da hankali sosai akan su wane ne za a zaɓa a yanzu. Kowa kamar da na faɗi, yanzu 'yan siyasa za su taso, amma akwai wajibci a kanmu na mu kalli su wane ne za mu zaɓa a matsayin wakilai wanda za su wakilce mu a matakai da dama, a ainihin wato ƙananan hukumomi ne, a ainihin mataki na jiha ne, a mataki na ainihin wato wakilai na National Assembly ne, da kowane irin mataki na siyasa. Akwai wajibci a kanmu mu tabbatar da cewa wani irin mutum ne. Ba zan iya ce maka a kar mu zaɓi jam'iyya ba, mu zaɓi ɗan takara, amma abun yana kama da haka. Wane ne mutumin da kake hasashe zai yi maka adalci? Because abin ya koma hasashe. Ba ka da wani yaƙini na cewa dan ka zaɓi wannan ko dan wani ya ce maka wallahi, wannan ya ce maka Allah, za ka iya ɗauka. Because a haƙiƙanin abin da muke gani yanzu, Allah ya sani mun yi bakin abin da muke iyawa a baya domin mu samu wakilci na gari. To kuma Allah ya jarabce mu, ko in ce ya jarabci al'ummar gabaki ɗayanta ma da irin kasancewar yadda abin ya kasance a yanzu. To saboda haka ƙalubale ne a gare mu gabaki ɗaya. Yanzu mu tsaya mu natsu mu kalli, idan ka zo mana ni yanzu, ni a ra'ayina a matsayina ainihin wato wakilin matasa, duk wanda ya taho da cewa okay ku zaɓe ni zan muku kaza, zan muku kaza, to dama can me kai? Idan mun taɓa zaɓen ka a baya ka tafi, to me kai? Yanzu me kake yi da al'umma suke cikin mawuyacin hali a wannan matakin da muke ciki yanzu? Wani irin rawa ka taka domin aƙalla mafi ƙanƙanta a ce an samu ragowa na raɗin da ake ciki? To wannan shi zai ba mu haske akan me za ka iya yi idan ka tafi wuri kaza yanzu. Duk da cewa mun sani ita siyasa abu ce wacce take ra'ayi. Kusan kashi 95 na siyasa abin da ake ce ma interest ne, ma'ana ra'ayi ce, interest ce. So da yawan lokaci ba lallai ba ne waɗansu su yarda, waɗanda suke da makaran ikon a yanzu ba lallai ba ne su amince da cewar su kawo mutanen da lallai ya zama tilas za su iya taimaka ma al'umma. To wannan kuma abu ne wanda yake al'amari ne yanzu kusan jama'a kowa kan shi ya waye. Magana ce ta gare-gare, me kai a cikin al'umma shi zai baka dama ka ƙara, ko a ƙara baka dama ko kuma a zaɓe ka. Wani a takaice wannan shine kawai nake ganin kiran da zan yi ga ainihin al'ummata musamman matasa. Yanzu a tambayar da biyu na shi, wani irin rawa kake ganin ko kuma ya kamata a ce matashi ya yi takawa a cikin wani zaɓen da zuwa na shekarar 2023? To ai malam, idan ka koma a addinance, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ne matasa, su ne zuciyan al'umma. Ai lalacewa ne da matasan sun zama bi ta zaizai. Shi ya sanya waɗanda suke dattawan su kuma suke mana riko irin yadda suke bukata. Amma daga lokacin da matasa suka yarda cewa sun cire kwaɗayi a cikin hidimarsu, shi kuma abin da ke sanyawa ka cire kwaɗayi a cikin hidimarka shine a ce kana da abin yi.
to yanzu matasa sun raina sana'a, an raina sana'a, ba a ɗauki duk ƙanƙantar sana'a idan aka riƙe ta malam to za ta haifar da ɗa mai ido. Amma daga lokacin da ka koma kana jira sai abin da sanatawa ne, sai abin da ɗan majalisawa ne, sai abin da gwamnawa ne, sai abin da ya kawo ko kuma ya ce a yi shi za ka yi, ai ka samu matsala kenan. So wannan shine babban matsalar da muke fuskanta mu matasa a yanzu. Amma daga lokacin da muka yarda cewa za mu rungumi sana'a komin kankantanta, idan Allah ya samu albarka a cikinta shikenan mun zauna lafiya. To wannan zai baka cikakken dama na duk mutumin da ya zo ya ce muku kullu sai mu ce mushi cas. Ka zo a zaɓe ka, to me kake yi? Me kai kamar da na faɗi a baya? Me kuma kake yi a yanzu da kake da halin yi din? Dala I am sorry, bari mu yi manuniya kaɗan. Ka ɗauka a cikin duka mutanen da muke da su, I am very sorry to say, wannan ra'ayina ne nake faɗa, domin ka tambaye ni ra'ayina ne, ko ba haka ba? Yanzu a cikin jihar Katsina akwai abubuwan da suka addabi al'umma. Yanzu nan idan ka fita kafin ku shigo, kila ka ga dandazon yara. Ɗaya daga cikin abin da ke tada mana hankali a jihar Katsina yanzu harka ce ta tsaro. Kuma tsaron nan ba dare ba rana ƙoƙari ake yi a ga wace hanya za a iya magance ta. To amma ka diba titunanmu na cikin jihar Katsina yanzu, ina baka case of reference ne. Za ka zo tun daga nan in ka tashi daga nan roundabout na steel rolling, ka isa har kofar ƙaurar ka wuce ka tafi a kofar kwaya, kai ka ce nan ne kadai al'umman masu bara suke. Abin ban takeici, ban san wani tsari ko wani plan da ainihin wato mahukunta ko kuma waɗanda suke da hannu da shuni wani irin mataki suka ɗauka na ganin cewa akalla wannan abun an samu saukin sa. Wallahi malam yanzu har da yaro dan shekara 3 za ga shi na bara, shikenan mu kansa abinci. Shekara 3, shekara 4 su haka ake musu. Duk wanda ka san ya kai shekara 30 50 60 a nan cikin daga ina kalubalantar shi aka yi rayuwa. Mafi akasarin su sun yi rayuwa lokacin da rayuwar take da sauki. Da Allah ka gane abin da ke nufi? Sun yi rayuwar lokacin da rayuwar take da sauki. To amma yanzu an wayi gari, Allah shi gafarta malam, kusan mun samu matsala. So akwai irin waɗannan abubuwan da suke addaban jihar. Mu a cewar mu da a ce an samu cikakkiyar haɗin kai ga akalla waɗanda suke zaɓaɓɓu a jihar Katsina kaɗai. Su zo su ce okay, to mun kalli a cikin matsalolin da ke cikin jihar Katsina akwai fatara. Cikin matsalolin da ke cikin jihar Katsina akwai harkan tsaro. Cikin matsalolin da ke cikin jihar Katsina akwai taɓarɓarewar ilimi a daidai wannan lokacin. Domin waɗanda ba sa karatun yanzu adadinsu ya zarta inda kake tunani. Wanda duka irin wannan zaman da ake yi na ko oho shi ke haifar da irin waɗannan manya-manyan matsalolin. To mu a matsayinmu na masu kuɗi a jihar Katsina, a matsayinmu na wanda Allah ya rufa mana asiri, muka samu karatun ma kila kyauta. Mu ne muke da hannu da shuni a jihar Katsina. Da Allah ku zo, wannan na Lagos mun tuno da shi, wannan na Abuja mun tuno da shi, wannan na kaza, duka al'umma ce ta jihar Katsina. Kamar yadda wani mawaki a cikin fasahar waƙoƙinsa yake cewa jihata ce. Duka waɗannan mutane nake maka lissafi babu wanda ke da wata jiha da ta fi jihar Katsina. Saboda haka sai su zo collectively, sai ku zo ku zauna. Ina nufin elite na jihar Katsina. Kun ga matsalolin da muke da su a cikin jihar Katsina. Mecece mafita? A je maganar siyasa. Dan ba maganar siyasa ake yi ba. Ana magana ce ta fidda kai. Regardless of kana PDP ne, kana APC ne, kana ma ko ina ne dai. Wannan da ita ce jihar ka. Sai mu zo sai su haɗa ƙarfi da ƙarfi. Sai a tunkaru wa'annan abubuwan da na lissafa maka. Wallahi sai ka sha mamaki. Ba sai lokacin zaɓe ya zo, za ku zo kuna raba kuɗi na karya mutunci domin a zaɓe ku ba. Kun mai da mutane tankar bayi. So ni I don't have any regret. Kuma wannan magana da nake gaya maka ina faɗi ne tsakanina da Allah. Ban damu da wani ya ji cewa kamar yadda mai girma gwamna in yi magana sometimes zaka ji ya ce shi riga ce mara wuya. Da ka ɗauka kasa to dama ta ka ci. Wannan ni riga ce mara wuya. Da ka ɗauka kasa to dama ta ka ci. Saboda haka mu a cikin jihar Katsina wannan ɗaya daga cikin ciwarwukan mu ga 'yan jihar sun dunkule sun haɗe regardless of siyasa kowace jam'iyya kake. Ku zo ku tunkari wannan matsalar, ku ne Allah Ubangiji ya ba ainihin ku zama mahukunta a jihar Katsina. Ku Allah Ubangiji ya ba ragama
na mulki kuma ku Allah ubangiji ya ba kuɗi. Saboda haka ku zo ku rungumi waɗanda suke ba 'ya'yan kowa ba, a ga ta wani hanya za a iya rage ma al'umma wannan fitin da muke ciki a jihar Katsina. Ni gaskiyar magana wannan ni shine kawai hange na, a nawa mahangan matasa su nemi sana'a. Neman sana'a ga matasa zai haifar da su yi tsaye-tsayin daka su zaɓi mutumin da ya cancanta, ba mutumin da zai ba kuɗi ka zaɓe shi ba. Kuɗin ma ina so ni, in ka ba kuɗi ina so wallahi, amma dai ba zan je roƙe ka ba, amma in ka ba ina so, a matsayin na matashi wanda ke hidimar siyasa. Wannan shine kawai, Allah ya taimake mu muna dan duk abin da muka ga na sana'a ba ma rainawa, inda muka dan samu taro da kobo sai mu ci mu ce alhamdulillah, in kuma ka ba mu za mu an sami godiya, in baka ba mu ba ko ba za mu zage ka ba, shine kawai. To da ƙarshe wace shawara ka ba iyaye ko su kai masu taka rawa sai gwamnati kare irin siyasa? Alal hakika su ma iyaye suna da rawan, su ma ke da rawan da suke takawa, because ita lalacewa tana farawa ne daga gida. A cikin lalacewar da take fara daga gida shine akwai matsala na talauci. Shi ma kuma zaman kashe wandan yana haifar da ita wannan irin talaucin da zai zamanto, malam Allah ka yi hakuri, ni ba malami bane, amma a al'ummar mu yanzu da muke ciki, I am very sorry, ba kuma ina inkari bane, ba kuma ina so in ce dole sai ka bi ra'ayina bane, amma ni a matsayina na wanda Allah ubangiji ya rufa mu asiri daidai gurgudu, ina kalubalantan. I'm sorry na ce baka ni ba malami bane, kila ba mamaki malamai su ji magana ta su cewa akwai bukatan gyara, suna iya gyara min saboda ni ba masumi bane ba. Amma zaka zo ka ga mutum, Allah shi gafarta malam, albashinsa naira 30,000 ne, amma matan shi 3, kuma yadda ka san riɗi haka yake haihuwa. Da Allah malam ka fuskance ne, ba ina kokarin in ce maka waya ka tsaye da haihuwa bane, na ni ba malamin lafiya bane, da Allah ka fuskance ni ko, amma abin da nake kokari in faɗi a takaice shine ya kamata mu sani shine wa'annan ayan da suna turowa a hanya da sunan bara, dan ba gaskiya bane. Ka haifi yaro guda 15, 20, 30, kana maganar abincinsu, kana maganar rashin lafiyarsu, kana maganar makarantarsu, kana maganar yaya za a yi tarbiyya ta ruku. Ka haifi yara ka turo mu duniya, yaro ɗan shekara 3 wanda kasuwa ba a gama yanke mai ba, yau shi ke fita yana neman abincin da yake ci da kansa. Ka gaya min ta yadda za a yi wannan yaron ya ji tausayin ka in ya girma, sai abin da Allah ya yi. To su ne suke komawa su zama wani irin kala, su dawo su ci gaba da fitinan al'umma a daidai wannan lokacin da muke ciki. Saboda haka iyaye hakikanin gaskiya suna da nan ina ka same ni, nan ka same ni masana'anta na ne, a masana'anta na ga wani wuri nan ana ce masa nan otal ne. In kana zaune a nan za ka sha mamaki, da an ce maka irin wannan lokacin yayi za ka ga yara 'yan shekara 15, 16 mata sun fito neman abinci. Da yawa na yi interview da wasu yara kwanaki a matsayin ɗan hisba, ɗayan ta ce min in ban fito ba yau na fito wannan tafiyan da ba a cin abinci a gidanmu. Iya da su sani, but they have no option. A ce wasu shi bai da wani zaɓi, kuma ubanta musulmi ne, ita ma musulma ce, amma an bata wannan fitowar ba to ba ta da wani zaɓi, ba za a ci abinci a gidan ba. Poverty. Da Allah malam ka fuskance ni, akwai inda iyaye za su taka rawa, akwai inda gwamnati za ta taka, akwai kuma inda waɗanda Allah ubangiji ya yi mana nasibi na kuɗi za su taka rawa. Saboda haka responsibility din is a collective responsibility. Da Allah malam ka fuskance ni, so ya rage ga waɗanda suke ahalin, dan akwai waɗanda Allah ya ba jagoranci, su ne ya kamata su yi tunani, su yi nazari irin wanda ya kamata su yi, sannan su fito su gayyaci waɗanda ya kamata su gayyata, sannan a zauna, sannan a yi tunani a fiddo hanyoyi da tsare-tsare da ake iya yi don a rage irin wannan raɗin. Kamar yadda nake faɗi, Katsinan nan da ita kaɗai muke gare mu, ita kaɗai ke gare mu. So wannan al'amari ne wanda gab ake da a ci gaba da inna lillahi kawai wa inna ilaihi raji'un, a ce babu solution, amma mu wallahi mun san akwai solution, sai dai in ba a buƙatan abita. So kamar yadda na faɗi maka, ni a matsayina na matashi abun na mana ciwo, amma mafi akasarin waɗanda ya kamata mu zauna mu tattauna da su ɗin don a overcoming, don a shawo kan irin waɗannan matsalolin, to su kuma suna da hange irin wancan da ne maka magana. Kila wane in wane bai sa hannu a cikin rayuwata ba, kila ba zan yi arziki ba.
ƙila idan ɗan majalisawa ne in sanatawa ne ƙila bai sa hannu a cikin mata ba zai arziki ba. Saboda haka sai tumasanci da bambaɗanci da yallaɓai da kaza sai shigo, sai a kasa samun haƙiƙanin abin da ake da bukata a samu. Amma mu muna da yaƙini duk irin sana'an da ka runguma ka ɗauka sana'a, wallahi malam ko harawa kake yi wallahi zaka ci abinci da iyalinka. So ni kira na ga al'umma ne gabaki daya, da iyayen da gwamnati da masu hannu da shuni, lallai tabbas idan aka ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka, wallahi wannan al'amarin zai magantu ko da bayan bamu da rayuwa. A dai kafa tubalin, a kafa tushe, a sa foundation na gyaran, za a gyara ko da bayan Allah ya ɗauki rayukanmu ne nan gaba da izinin Allah. Amin amin. To alhamdulillah, na gode kwarai da gaske, ni ma Allah ubangiji ya maida ku gida lafiya. Thank you very much.